Assalamu alaikum, ni ce Hadiza Ala Abubakar. Kana da matsaloli kamar wa'annan da zan lissafo? Rashin kuɗi, wanda ko da wani lokaci sai ka je ka nemi rance? Ko kuwa kana aikin da baka da hutu? Kana ayyuka 2-3 a rana wanda baka samun hutu? Ko kuwa baka samun isasshen lafiyan kanka saboda kai da kawowa a kullum? Kana cikin wa'annan matsalolin? Ko kuwa kana tunanin wani abu da zaka iya yi a rayuwarka wanda zai taimaka ma rayuwarka ta canja? Ko kuwa kana so ka koma makaranta, halin koma kudin makarantar ne baka da shi? Kana cikin wa'annan matsalolin? Ko kana inda kana da mai ce maka ka yi ya kuma hana ka ka yi, wanda kuma baka jin daɗin sa? Kana sha'awan ka zama independent, ka dogara da kanka? Menene solution ɗinka? Me kake ganin zai kawo maka mafita? Kana ganin ronto kuɗi daga banki ko daga gurin wani zai iya kawo maka sauƙin matsalar? Ko kana ganin ka je ka nemi aiki a wurare daban-daban shine solution ɗin? Ko kuwa kana ganin cewa zaman da kake yi hakan nan kawai za ka samu biyan bukatan abin da kake so? 'Yan uwa, bari in gaya muku gaskiya, ya zama dole ka tashi tsaye. Akwai hanyoyi da za ka samu abin da kake so cikin sauki, wanda muke kiran shi network marketing. Network marketing dai muna fasarta shi kaman tallata abin da kake sayarwa ta hanya ni da kai, wanda baka biyan kuɗi don a tallata maka. Network marketing yana dangantaka ne tsakanin mutum da mutum, yana hada zumunci na tsakanin mutum da mutum. A network marketing kowa zai iya yin network marketing business, ko ma'aikacin gwamnati ne kai, ko ɗan kasuwa ne kai, ɗan makaranta ne kai, a'a baka da abin yi, ka je makaranta, baka je makaranta ba, kowa zai iya yin dillanci da kamfani na mu don ci gaban sa a rayuwa. Network marketing baya hana ka abin da kake yi, kuma shine business ɗin da zaka iya yin shi cikin sauki, wanda bakinka ne kawai zai yi magana da mutane, kuma shagonka shine wayanka. Idan har kana da waya smartphone Android kuma baka makin kuɗi da shi, ka tuntube ni in nuna maka hanyar da zaka samu kuɗi da wayan hannunka. Yau duniyar ta zama a tafin hannunmu, mutane na making millions of naira, ba gaya ma dan uwansa, shi ma dan uwansa ya gaya ma dan uwansa. Ka gaya min business ɗin da babu referral yanzu nan. In tela ne kai, idan customer ta zo gurinka ta ji daɗin aikinka, za ta gaya ma wata ta zo, haka ne? In baba ne kai ma wani aski ya ji daɗinsa, zai gaya ma abokin shi ya zo. Amma za ka gaya ma abokinka ya je inda kake aiki, ya fara aiki kamar inda kake aiki? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To kaga inda aka maka bambanta kenan. A business ɗinmu na network ɗin nan, kowa zai iya yi, domin da mun saba referring ɗin mutane, mu gaya wa mutum ya je inda ake wannan ko inda ake wannan, amma baka samun kokobo. But in network marketing, idan ka gaya min na je kamfanin na siya, kamfani na biya na, idan na siyar kamfani na bani, ina da riba. A saboda haka nake so in gaya muku cewa business din nan yana da sauki. Menene sunan kamfaninmu? Sunan kamfaninmu Forever Living Product. Forever shekaransa 42 a duniya, kuma ya shigo Najeriya shekara 20 kenan yanzu. Ni yau shekara na 10 a wannan kamfani.
wannan kamfani ya canja min rayuwata daga babu zuwa akwai. A wannan kamfanin na zaga kasashe guda 13. A wannan kamfanin na samu motoci guda 2. A wannan kamfanin na samu lafiyan jikina a sanadiyan gaya ma 'yan uwa, abokan arziki, makwabta, abokan aiki, 'yan uwana na islamiyya, mata da muke islamiyya da su, in na haɗu da mutane a kasuwa, a asibiti, a ko'ina. Ba wani abu ne mai wahala ba, abu ne kawai na ka buɗe bakinka ka gaya wa mutane abin da kake yi. Idan har zan iya rufarin mutane su je shagon wani, su je hotel din wani, su je restaurant din wani, me zai hana ba zan yi rufarin mutane su zo ga business din da nake yi ba, kayan da nake amfani da su shi ma yi amfani da shi, don dukanmu mu samu lafiya mu kuma ji daɗin jikinmu.